Hello my people friends and guys, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel ta mai albarka. Wani sabon bidiyon mu ne kamar yadda kuke gani. A yau ma muna tafa muku da wani kayataccen sabo fassara inda mai suna Rarrashi. Da ya samu fassara kamfanin na Yusuf Zamani Record, wato masu barbaɗa fassara fina-finai Indiyan Hausa. Ina ma abota kallon Indiyan fassara Hausa, wayanda suke so su rika sauke, su rika samu suna sauke Indiyan fassara Hausa zuwa wayoyinsu na Android. To ku ɗaya ku ji da kyau domin samun hanyoyin sauke bidiyon mu zuwa wayoyinku da Android. Da farko dai idan muka yi wannan channel subscribing baka daure ka je ka dana wata subscribing ka dana alamar ƙararrawa domin haka ne zai baka damar sanar da kai shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Kamar yadda zai muku bayani a cikin wannan bidiyon zan ba ku hanyoyin da ake sauke irin bidiyoyin namu. Hanya ta farko shine akwai buƙatar ka register da mu a cikin wannan tsarin namu na Indiya da Hausa VIP group, tsarin da zai baka dama domin samun duk wata sabuwar Indiya da aka fassara aka sake ta ka same ta haka yi sauke ta a cikin wayarka ta Android. Tsari ne da aka ji matuƙar daɗin shi kwarai da gaske, saboda inda kana cikin wannan tsarin ba za ka taɓa fitawa da neman wani bidiyo ba, saboda duk wata Indiyan da ta fita aka fassara ta za a sauke ta a cikin wannan gurufin kuma za a kalla tare da kai, za a sauke tare da kai. Tsari ne da ake biyan kuɗi ɗan ƙalilan duk wata, idan ka biya za su saka a cikin wannan tsarin a duk faɗin duniya a duk inda kake. Domin shiga wannan tsarin nan ban mu kawai za ka ɗauka ka yi mana magana ta WhatsApp ko Telegram domin yin bayani ka ce kana son wannan tsarin a saka ka a ci. Hanya ta biyu domin samun Indiya fassara Hausa shine kai mana magana ta wannan lambar da kake gani akan screen ta wannan bidiyon. Idan kana buƙatar bidiyoyin mu guda ɗaya ko guda biyu a tura ma da link ɗin su ka sauke su zuwa wayoyinka da Android. Da haka idan kun ji daɗin wannan bidiyon namu ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana like, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku taimaka min da shawarar zuwa abokanku. Mun gode sai ma da sababbin bidiyoyin na gaba.